wannan abin da ya faru a ranar da abin ya faru, majalisa tana da shugaba shine a Fabio, shi kuma shine deputy wa Senate President. Senate President bayanan shine mataimakin shi, sai aka zo da maganan dokan nan. Abin da ya faru shine a binciken da na fara yi ban kammala ba, don yana da haƙƙin a matsayinsa na musulmi mu zauna da shi, mu bai kamata mu dinga jin jita-jita ba daga gurin mutane mai aiki da ita. To sai aka zo wanda suka zo da maganan dokan nan sai aka ce a ba su dama su zo don a karanta dokan nan a ji mai doka ta kunsa. To garin fa a karanta ne ma fa a ji mai dokar ta kunsa, daga nan ne ma fa aka hawa hawan tsini. Yanzu karanto abu daban, yadda da shi kuma a matsayin dalili daban. Yanzu muna nan muna karatu, hadisai nawa ne muke karantowa ba tare da mun yadda da su ba. In mun karanto hadisi ba kai haƙuri ka jira daga ƙarshe wani hukunci maka yi musu ba, daga karantowa kawai sai ka je ka ce mun yadda da abin da maka karanto ɗin ba tare da isbati ba tabbatarwa, tsakaninka da Allah akwai adalci ko akwai zalunci a ciki. To dokan nan ba a ma fa karanto ta ba fa, kakka ɗauka cewa ko ba kariya nake ba, amma ina so mutanen mu su fahimci in abu ya taso a sa hankali a tsaya a bincika, ita ce ka'idar da Allah ya ba mu. Bai kamata ba musamman malaman addini su ɗauki kullama habba wa dabba, duk wani ihu da hayaniya kawai da kadi sai ka ɗauka kai ma a ci gaba da yi da kai babu ainihin wato dalili. To karanto doka daban, yadda kuma da dokan daban, wannan yana da ainihin wato bambanci. Sannan majalisar nan tana da sanar guda 109, haka ne? Lokacin da aka zo maganan dokan nan wanda suka yi magana a kanta gabaki ɗaya su uku ne, haka ne? To tun da su uku ne, shin raguwar 104 shin goyon bayan dokan ne da 6, shin goyon bayan dokan ne yasa suka ƙi magana ko su ma ba su yadda ba? Sannan wasu ma ko da aka zo magananta karanta dokan nan ba fasa Najeriya ba. Sannan kuma a dokar ƙasa da su 'yan majalisa suke yi, ga duk wanda ya san majalisa, shin shugaban ƙasa idan ya curo da wani ƙuduri majalisa tana da haƙƙin ta saurari ƙudurin da aka zo da shi ko ba ta da haƙƙi? To wannan fa shine abin da aka zo da shi a karanta a jimi aka zo da shi, daga nan sai hayaniya ta yi sai hayaniya ta tashi. To kaga ko dai mu kyautata musu zato a jira tukunna a karanto bil din, daga nan sai maga suwaye suke goyon bayan abin, suwa ba sa goyon bayan abin, ko kuma mu ɗauka yanzu a'a to yanzu wa'annan uku a cikin ukun nan tun da shi yanzu Barau an tsitsine mai albarka an ce munafiki ne, to shi a cire shi. To su yanzu mutum biyun da suka yi magana sai mu ɗauka mutanen kirki ne, duk kuma raguwa guda 104 to duka duk mutanen banza ne, tunda ba mu ji sun cewa ba komai ba. To rashin magana su to alama ne cewa sun yadda suna goyon bayan abin, wanda kuma kaga idan kai haka tunda baka ji makin ta raguwan ba, tsakani da Allah akwai adalci ko akwai zalunci? Akwai zalunci a ciki. Wannan yana daga cikin ababen da ya kamata a ce masu abin nan sun lura da ainihin wato wannan. Sannan wannan mun faɗa cewa shine aikin majalisa, a kawo doka a karanto wanda sai an mata karatu 1, 2, 3 kafin ta zama wa. To wannan ƙudurin da aka zo da shi da Allah karatu 2 ko? A'a malam ku dai bincika. Ku dai bincika. A dai bincika. Ni akwai dalilin da yasa nake cewa a dai bincika. Muna da ƙa'ida, tunda Allah ya ce mana a bincika to a yi me? A bincika. Ai mu yanzu muna kan bincike ne ko? Amma yanzu muna faɗar abin da yake shine nawa na ƙa'ida, cewa aikin majalisa in an curo da ƙuduri ko ma wani iri ne shine a karantawa ƙudurin. To yanzu ya danganta da waɗanda ya samu masu goyon bayan abin ya tabbata ko waɗanda ba sa goyon bayan abin, daga nan a yi me? Ai watsi da abin da aka kawo.
to yanzu tun da an mata karatu biyu a karatu na ɗayan da na biyun a cikin mutum 109 nan da Allah da waye suke goyon baya da waye ba sa yi a to ai shine ayi abinda muka ce a bincika ayi an fahimta su yan majalisun watakila tun da kun ce ku an yi karatu na ɗaya da na biyu to ai kaga ya kamata a faɗa mana da waye suka goyi baya kuma da waye da ba sa goyon baya kuma